Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 60. Faɗar irin kyau da haɗuwar da Azad da Azra da yaransu ɓata lokaci ne. Ga su Aman tafiya suke ko'ina sai ƙiriniya da rashin ji. Bayan wata ɗaya ne Gimbiya Nasirin da Hibba suka tafi ƙasarsu. Ko da suka je mahaifinsu ya mutu. Nan sarki Mahir ya je shi da Azad da matarsa. Jama'a ba su son Arish yayin su Hibba saboda haka suka zaɓi Hibba a matsayin sarauniya. Saboda baƙin ciki Arish ya kashe kansa bayan an gama shagali suka dawo Misira. Saboda Hibba har da bikin aurenta aka haɗa wani ɗan sarki ne ta aura. Ƙasar Sin kuwa jama'ar gari ne suka kashe mahaifin Mulaifa saboda sun samu labarin komai yadda ya kashe musu sarki mai adalci saboda haka aka naɗa Mirza a matsayin sarki saboda yanzu Hibba sarauniya ce. Arjun kuwa cikin da Aliya ta mai a jikinsa ya girma sosai har lokacin haihuwa ya yi amma ya kasa haihuwar cikin. Ƙarshe dai mutuwa ya yi da cikin. Bokashar das kuwa ya sha azaba sosai hannun su Garuda har sai da ya mutu. Wannan kenan. Nasirin kuwa da sarki Mahir soyayya sabuwa suke sha. Bayan shekara 5 Azara ce zaune cikin shiga ta alfarma ita da sarki Azad. Ga yaransu sun girma masha Allah. Sai wasa suke yi gwanin burgewa. Anti ma ta yi aure da ke renonsu Yusuf ne ya aure ta. Jakadiya ce ta yi sallama ta shigo saboda bayan abin da ya faru yanzu gaba ɗaya masarautar babu wanda bai musulunta ba. Ɓangaren Hibba kuwa ta samu ciki ta haifi 'yan uku, 2 maza 1 mace. Gimbiya Nasirin ce ta aiko da a bata su Aman su yi mata kwana 2 saboda Azad bai koma masarauta ba. Yana gidansa da gudu suka yi ɗakinsu akwatinsu suka janyo. Sai rigima suke Aman ya ce shi zai ja. Aiman ya ce shi ne babba sai dariya Azad ke musu. Jakadiya ce ta amshi akwatin ta ce ta raba gardama. Azara ta ce Aman babu sallama. Aiman ya ce ba za mu yi ba ai faɗa kike muna yanzu za mu huta. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Kana suka fita sai tsalle-tsalle suke yi yau wurin kakarsu za su kwana. Azad ne ya kalli Azara ya ce sarauniyata mu je ciki a nemo wasu Aman ƙane ko? Noki kafaɗa ta yi tana dariya. Tashi ya ɗauke ta suka haura sama. Sai wutsinniya take yi ya sauke ta amma ya ƙi. Sai Bedouin ya ɗora ta a kan gado. Ya haye samanta yana haɗa bakin su wuri ɗaya. Suna kiss ɗin juna cikin salo da ƙauna. Ni kuma na ja musu ƙofa yau ba zan tsaya gulma ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen Yarima Azad. Kuskuren da muka yi a ciki Allah ya yafe mana. Mun gode da sauraron mu da kuka yi har izuwa ƙarshen labarin Yarima Azad. Za ku ji mu a sabon labarin mu insha Allahu.